kwananta ba, tana zuwa bakin ramin ta munatar da ita tunda ta daɗe da waiwaye haka ta waiwayo mu. To in an sare ta da wuta ba za ta faɗi ba, saboda bindigoginmu ba LG cartridge bane ba, bindigogi ne marasa geji masu ba za su je can su kai ta ƙasa ba. Shi kuma harbi he an nutsa ake, mu kuma sannan ba a nutsan muka zo ba. Ta maza ta faɗa ramin, tana zuwa shi wannan Umar din yana zuwa da shi da Gayima da Hamman suna zuwa gurin, he suka tada kwikuyanta a gurin. Garin a tuɓe warkin lataya a kifa masa a danne hihi ma ya fada rami. To kuma gashi Bahaushe ya ce ɗakin kura sai ya'yanta. Jar uban nan kai. Ba wanda ya sha'awai fada ɗakin. Ga zaudar ba ala. Bakin hadirin da rame sa a da kaya ɗaki. Ai idan ka ga mutum ya higa ramin kura. Ko kura dabba wa hau. Alkuranin ubangiji. To don haka muka je bakin gurin nan muka yadda kasan mun zo kwata. Haka gurin nan yake warin na tsiya dare, dan anan ne ba zan manta ba. A wannan gurin wani yaro zai leka ramanta, shi Umar ya ce karka leka. Da ya leka kafin gari ya waye fuskarsa ta jirge, bakinsa haka ya jirge, kuma bakin ya daga jaja haka kan na kura har saukan leban ta gefe. Lokacin ba a hada kwana uku ba, hancinsa ne kuma kan irin nata, idan dinansa dakwa haka kamar nata. To ni dai ban san yadda suka karke ba, tunda ni ma na bada birgi a yi, su ma suna ta yi har na tawo. Gaskiya bai gama bai ma gane waye yake wannan din sa ba. Wannan aran gama ta da ita ba zan manta ba, saboda da Allah ubangiji ya sa ban higa cikin tsaron Allah ba, to ai da wani zancen ake ba wannan ba, kai ma da baka san Najallin ba. Ai watakila ya ma wuce watakila duk abin da kai su tsara kaso su abubuwa da ake yi na al'ada na daji duk ba su yi ba, amma inda Allah ya taimake ka sai ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. To ai idan ai kuma ka gama da ka ji idan idza kafa taki idza baka taki dole a sa idza waka wallahi. Ago ga zahiri ka gani. To muna godiya masu kallon mu da sauraron mu, kungiyar da ta kasance da ni da Najalli baban shiru a gurguje muka yi wannan hira saboda muna da tafiya a gaban mu, amma in Allah ya yarda in mun dawo za mu baje kolin mu yadda ya kamata, domin yanzu wannan da aran gama ce da kura da Najalli da mutanensa maharba a wannan yanki. Akwai wani tabi da Goza. Kuma amma Allah ya da yanzu dai za mu je dawakin tofa ne mu ci kasuwa, in mun dawo Allah ya da za ku ji cikakken bayani. Akwai wani bayani da kuke wai tabaka lahi, ai hi akai wannan tabaka lahi. Tabaka lahi ai idan zan baka labarin wahalar da na sha a daji, ka fahimce ni ko? To shi makogwaron da zai haɗiye bushiya ai da karangiya yake somawa, ka fahimce ni ko? Kuma har ala ayya halin duk abin da na sha wahala da shi, babu wanda tunani na ya gushe a kansa, babu wanda na manta, babu kuma wanda a'a idan na yi shi ya bata. Tunanin yana nan, mimorin cike da wannan abun. Yanzu misali in na ɗauko zan so ma baka labari akan cewar na sha wahala akan kaza, ɗauko mun tun daga kan kura, ɗauko min tun daga kan sayaki, ɗauko min tun daga kan wazagi, ɗauko min tun daga kan biri, ɗauko min tun daga kan mugun dawa shi wanda ake ce masa turi, ake ce mai gyado, ɗauko min tun daga kan kishimi, ɗauko min tun daga kan kagi, dare, kwantarafi, maraya, yakumba. Ka fahimce ni ko? Ka ɗauko min tun daga kan wannan ya musa. Kaɗan daga cikin dabbobin dajin da na sha wahala da su, irin su mikiya, irin su beguwa, makamantan waɗannan nesa da kuma bakin kada, duka kowanne akwai lokacin da muka buga da hi ban ji daɗi ba.